Garson ka tona mu asiri, ka haɗa ni da constabulary akan iPhone na je gidan yari. Sanadinka na sha duka, dan aradu har ne kuka. Ga horo da miyan kuka, botin yaro na sha maka. Diga kwantar da hankalinka, wanki kai ma shi na maka. Omoni ma ɗan karya ne, asali na ɗan mai gadin gidan ne. iPhone ɗin yarinyar gidan ne. Karya tare za mu fara, packaging da wanki zan kara. Wayo ciki na, hello where are you kina? Nigga ina gareji na. Kai, ka san DJ Garson, yaran ɗan ƙarya ne. Wannan EO din ba, ashe ba tashi bane. Ina wannan iPhone din, ita ba nashi bane. Ina san ɗan ƙarya ne, Kai. kuma na san ɗan papa ne. Na san shi ɗan mai gadi ne. Cira aiki, Wosh, muna cira aiki, wosh, cira aiki, wosh, muna cira aiki. Wosh. Ga wanki ga cira aiki, wosh, muna cira aiki. wosh. Cire aiki, Wosh, iPhone na cire aiki. wosh, Cire aiki, Wosh. Samsung na cire aiki. wosh. Cire aiki, Wosh. Vivo ba ta cire aiki. Bari in kirawo mai fitila ya kawo mana motar rogansa. Hello mai fitila muna son motar cire aiki ne. Gani nan tare da Yasliga za mu fice sabon wanki ne. To zan ɗauko muku motar na baku motar ogana ne. Amma kar ku bi GRA dan mai motar na anguwan ne. Daga nan za mu bi gullil bi ya ba mu ɗanin jamfofinsa. Kai, anya kuwa ni ga? Mana gayan babu ruwansa. Dijalil biya kake yaya kwana biyu ya cikin gidanku. Yes ni ga aiki ba daɗi ya kuke a harkokin naku. Dijalil bi ɗanin jamfa za ka ba mu yi irin fitar ku. Kai, amma kun ji kunya da faina kallon girman ku. Ba zan ba da kaya na roba ku ɓace min bani son ganin ku. Kai, ai ka ga irin ta mu je kawai don ya raina mu. Gagun masu wanki 'yan canji za mu ba su ba mu. Cira aiki, Wosh, muna cira aiki, wosh, cira aiki, wosh, muna cira aiki. Wosh. Ga wanki ga cira aiki, wosh, muna cira aiki. Wosh. Ya mata salamu alaikum. Manufofinmu za mu ba ku. Sunana Alhaji Yasir dan sanatan nan dan Juma Goje. Sunana Alhaji Boti dan kwankwasa dodon garuje. Na yi kaurin suna a Insta ga cira aiki ga saka filta. In kin so ni zaki huta za mu flexing a helicopter. I go buy you Benz mota babanki zan sa bashi minista. BBC Al Jazeera kullum suna rubutu a kaina. Fatuwasha tana so na Rahama Sadau ma tana bina. Yarinya ki gode Allah Alhaji Boti ina son ki. Ga waya sanan banki komai kike bida zana miki. Dan juyo mu dan cira aiki in yayi kyau Insta zan saki in kin amince ban banki. Daga yau zan fara kiranki kai a ciku na mun flashing Aliko Dangote yana jira na. Zan wuce gobe zan kira ki amma dai sai ki dau number na. Gobe zan wuce California kin san bani zaman Nigeria. Daga nan zan wuce ta USA dan har jirgi na saya. 'Yan mata sai fa ki bi ni dan ba ke ba zama a tsiya. Cira aiki, Wosh, muna cira aiki, wosh, cira aiki, wosh, muna cira aiki. Wosh. Ga wanki ga cira aiki, wosh, muna cira aiki. wosh. Cire aiki, Wosh, iPhone na cire aiki. wosh, Cire aiki, Wosh. Samsung na cire aiki. wosh. Cire aiki, Wosh. Vivo ba ta cire aiki. Hey! Lil B Production.